Ya Imam zamani kaimu yaushe ɗan Narjis zai bayyana shi da ita. Ya mafitar musulmi masihi ya tuma tuna tanka ita. Daga hawan Buhari mulki ba mu ce 'yan kudu ba, amma 'yan arewa mutum nawa soja a kai kashe ha. Bare sifiliyan yanwa. Daga hawan Buhari mulki ba mu ce 'yan kudu ba, amma 'yan arewa mutum nawa soja a kai kashewa. Bare sifiliyan yanwa. Kai na kira farko ilahi kara mun rabewa. Allah kallalan nazifi habibi wanda ya zarce kowa. Allah tare da alihi tsarkakauku wanda ka ɗaukaka uwa. Allah Ali da binta ‘ya'yansu wanda a Karbala an kashe ha. Inda jini yake tsartuwa. Daga hawan Buhari mulki ba mu ce 'yan kudu ba, amma 'yan arewa mutum nawa soja a kai kashewa. Bare sifiliyan yanwa. Sheikh Usman Fodi Khumaini Tijjani Jilani. Allah Shehu Amirul Jaishi da Inyas Kaulahi dan bayani. Allah game da Sharafuddini baban Hamidu dan Usairi. Allah haifaffan arewa garin Zazzau a garin mu Barni. Mai mana tarbiya yanwa. Daga hawan Buhari mulki ba mu ce 'yan kudu ba, amma 'yan arewa mutum nawa soja a kai kashewa. Bare sifiliyan yanwa. Farko zan bayani akan da'awarsa da ɗalibai nai. Lallai ko makiyansa za su yi shaida batun da zan yi kai nai. Lallai bare waɗanda ke rai tare da shi suke ko jiki nai. Lallai amma duk da wannan hujja wasu suke gudu nai, wasu suke kashe yanwa. Daga hawan Buhari mulki ba mu ce 'yan kudu ba, amma 'yan arewa mutum nawa soja a kai kashewa. Bare sifiliyan yanwa. Ai da'awar imamu nufinta a tsarkake tarbiya ne. Lallai sannan ɗalibansa halinsu halin manyan mutane. Lallai waɗanda an kace inna akramakum kutuna mutane. Lallai akramakum inda Allah ya attaqakum wannan sufa ne da ɗalibansa ya yanwa. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Wanda yake kisa kowaye ba da awa yake ba. Lallai dan haka nan kiran zakzaki ba barna yake ba. Lallai tarbiya yake wa mutane bai ce ai fada ba. Lallai amma gwamnati ta yi waɗansu su bi shi su kulla gaba da mu da al'umma yan uwa. Daga hawan Buhari mulki ba mu ce 'yan kudu ba, amma 'yan arewa mutum nawa soja a kai kashewa. Bare sifiliyan yanwa. Kyawawan jakadu ya ce mu zamar masa malami na. Lallai mu'amalat ibadu mu yi wa rabbul alamina. Lallai mi bauta ga Allah ta'ala kar da mu kyala barna. Lallai cika zuciyar mu da hikidu hasada ko khiyana.
mu gyara zuciya yan uwa. Daga hawan Buhari mulki ba mu ce yan kudu ba, amma yan arewa mutum nawa soja a kai kashewa, bare sifiliyan yan uwa. Al'umma suna koke-koke menene ya sanya lallai kullum ƙara kunci talauci kuma yara da manya lallai ba wani wanda ya san ina aka sanya gaba ku sanya lallai idaniya ku kalli kasar nan yanda ake kiyayya da zurriyan nabi yanwa. Daga hawan Buhari mulki ba mu ce yan kudu ba, amma yan arewa mutum nawa soja a kai kashewa, bare sifiliyan yanwa. Ga gwamnatin gwani na gwanaye ta sha kan mutane lallai kashe-kashe da sata da fade matayen mutane lallai yan mata da matan aure kuma an doda kunne lallai ga kuma malamai bambaɗawan gwamnati karnuka ne sun gani sun ƙiji yanwa. Daga hawan Buhari mulki ba mu ce yan kudu ba, amma yan arewa mutum nawa soja a kai kashewa, bare sifiliyan yanwa. Waɗansu sukan buɗe baki wai wa'azi suke yi lallai wani ma in kana dab da shi baki na yayi ta dori lallai ya dau aya ya dauki hadisi yana kare barayi lallai wannan bayanan yau talakawa ke ta yayi muminai suna tsinuwa. Daga hawan Buhari mulki ba mu ce yan kudu ba, amma yan arewa mutum nawa soja a kai kashewa, bare sifiliyan yanwa. Garuruwa nawa aka rushe daga hawan Buhari lallai a gonaki nawa suka bushe daga hawan Buhari lallai kasuwanni nawa suka rushe daga hawan Buhari lallai yan kasuwa nawa suka karye daga hawan Buhari birni da ƙauyuka yanwa. Daga hawan Buhari mulki ba mu ce yan kudu ba, amma yan arewa mutum nawa soja a kai kashewa, bare sifiliyan yanwa. Zariya o'o fifitun mutum nawa soja suka yi kashewa lallai zamfara o fifitun mutum nawa soja a kai kashewa lallai katsina o fifitun mutum nawa soja a kai kashewa lallai borno a o fifitun mutum nawa soja a kai kashewa, bare sifiliyan yanwa. Wannan garuruwa an kashe jama'ar da ba za ta kirgo lallai abinda nake faɗi kila masu biyar janarar su tsargu lallai musamman malaman yan izala wanda yake wa ungo lallai da fekidin yan ɗari kunda ba a ta su bera jogo da Hamza da yan ra'ab kaguwa. Daga hawan Buhari mulki ba mu ce yan kudu ba, amma yan arewa mutum nawa soja a kai kashewa, bare sifiliyan yanwa. Suna jin nasu ne shi yana musu kallon kankare lallai kuma su ma na sani sun fahimci suna kan kuskure.